ga amarya ga ango, alkawari zai cika. Ashe aure na soyayya daɗi. Da maturu za ta yi bage, Isma'il ɗan malam zai je gida ya auri Fatima 'yar manya. Kwanakin bakin ku na ce saura kiris. Da maturu za ta yi bage, Isma'il ɗan malam zai je gida ya auri Fatima 'yar manya. Kwanakin bakin ku na ce saura kiris.